mu soma labaran da fadar shugaban kasa inda a safiyar yau dinnan shugaban kasa shugaban jamhuriya janar darme abdurrahman chani ya yi wani zama tare da kwamitin nan da aka girka domin yin bincike da kuma tsara yadda kasar mu Nijar za ta iya samun wutar lantarki daga wato karhin uranium. Kwamitin da ya soma aikinsa wani babban zama da kwamitin ya yi tare da manyan masana domin lalubo waɗannan hanyoyi da ake bukata. A yau ne aka kammala wannan zaman taron a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya janar darme abdulrahman chani, wanda a ƙarshen taron ya ba da oda ta musamman ga shi wannan kwamiti da ya yi unhwani da wannan dama da ya samu ya cuɗanyi juna da kwamitin ƙasa wadda aka girka domin haka, saboda a samu hanyoyi ingantattu waɗanda za su taimaka ma ƙasar mu Nijar samun wutar lantarki daga uranium, kamar yadda 'yan ƙasa suke bukata su samu wutar lantarki ta wadace su a duk faɗin ƙasa kuma ta taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Alhamdulillah, wasalatu wasalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kuna je irin namijin ƙoƙarin da waɗannan jagorori namu masu albarka, musamman ma mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Chani, irin namijin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin sun kawo ci gaba da farin ciki ga zukatan 'yan Nijar. A yi kwamiti kuma insha Allahu nan da wasu lokuta ana kyautata zaton da izinin Allah za a samu isassan wuta a jamhuriyar Nijar wadda za a rika amfani da ita da makamashi na uranium kenan, na uranium. To Allah maɗaukakin sarki muke roƙo, dare da rana muna addu'a muna kan kuka gare sa da mu da dukkan al'ummarmu ta ƙasar Nijar, wa'annan bayan Allah da suka zo domin ceton ƙasar Nijar, domin taimakon al'ummar ƙasar Nijar su fitar da ƙasar Nijar daga halin da munafukai 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka suka kaɗa ta a ciki. Allah ka dawa musu, Allah ka dawa musu, Allah kakkabar su da iyawarsu, Allah kakkabar su da iyawarsu, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka zame musu jagora a cikin wa'annan al'amura. Duk abin da yake da wahala da wuya Allah ka sauƙaƙe shi zuwa gare su, duk abin da yake da wuya da wahala Allah ka sauƙaƙe shi zuwa gare su. Ya Allah, duk al'amarin da yake da wuya da wahala ka sauƙaƙe shi zuwa ga shugabanninmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Wannan shine dalilin da yasa kullum muke cewa a ci gaba da addu'a. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani dare da rana yake cewa ku ci gaba da addu'a. Za su ci gaba da aiki tuƙuru, ku ci gaba da kama musu da addu'a, birni da ƙauye, alƙunutu, cikin dare, cikin sallar ainihin wato dare, sallar nafila, kai ko bacci kan motsa, ka yi addu'a Allah yana karɓa, ka ce Allah ka tsare ƙasarmu ta Nijar, Allah ka tsare shugabanninmu. Munafukan wa'annan jagorori na bayyana da na ɓoye Allah ka karya su. Munafukan wa'annan jagorori na cikin gida da na waje Allah ka karya su. Maƙiyan wa'annan jagorori jan fata da baƙar fata Allah ka timirmisar da hantunansu ga ƙasa, ka ƙasƙantar da su, ka walaƙantar da su kamar yadda ka ƙasƙantar ka walaƙantar da Fir'auna. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Da haka ba za mu gushe ba muna kira ga al'ummar Nijar, matasa na cikin gida da na waje, maza da mata, uwayenmu malamai da almajirai da ɗalibai, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Nijar tana bara addu'a, Nijar tana bara addu'a, a ci gaba da addu'a insha Allahu, wal aqibatu littaqwa. Ƙarshe mai kyau ya rataya ga mai tsoron Allah. Masu tsoron Allah a cikin al'amuran nan su ne waɗanda suka ce ƙasarsu. Ana ganewa, ba su yarda da duk wanda zai zakkuwa ya bautar da su a cikin ƙasarsu. Wa'anda kuma su ko ba aka sai haka, su ƙoƙarin suke yi a zaka a bautar da al'umma, a mai da kowa ƙasƙantacce wulaƙantacce, a koma ga mulkin mallakar da aka baro a baya. Wannan ba zai taɓa yiwa ba har abadan abada da izinin Allah. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.